Asama'u, na daɗe da jin cewa ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke a cikin tawa rayuwar ba. Wai kana nufin cewa sona da kake yi kake ta bi na kana faɗa maka har yanzu baka sauwaƙe wa kanka ka haƙura ba? Ba zan iya haƙura da ke ba Asama'u. Ke ce zuciyata, ke ce jini na da numfashi na. Daga lokacin da kika yi ban kwana da ni, rayuwata ta ƙare, na tabbatar mutuwa ta zo gare ni. A baya na sha furta maka kalmar ki. Idan yanzu na maimaita maka me zai faru da kai? Kada ki furta a wannan lokacin mai mahimmanci da tasiri Asama'u. Ina rayuwa a kusa da ke, ina jin numfashinki yana karo da nawa. Idan haka ta faru zan iya macewa, ki taimaka kada ki furta min kalmar ba ki so. Ai kuwa idan akwai abin da ya fi mutuwa sai dai ka mutu. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma ba zan taɓa son ka ba har gaban abada. Haka kika ce? Eh. Haka kika ce? Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masoyi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, jama'a ku taimake ni. Ku taimake ni, mota ta bige shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tabbata kina kuma kuna tabbata. Na gode wa Allah da nuna min wannan.